Autan baban gida daga bangaren Gurbada. An jami'in daga bangaren Jamus a tsara maka da Allah ya gudu. A ya kudu Allah maka da dambe. Ko bayan wannan dambe sai an ƙara biyu, yan dambe ku zage. Ko bayan wanga dambe sai an ƙara biyu. Dambe na tara kenan wannan. Kisa da mun kayo ya kamata wannan ma wani haɗi. Yan dambe ku ɗaura hannunku sai an ƙara dambe ko bayan wannan. Yan dambe ku ɗaura hannunku sai an ƙara dambe ko bayan wannan amma ne mu sai ka yi jinini jar ƙadiya. Wai ga ajo ga yan dambe. Wai shagon dogon ɗan Jamilu, shagon baban gida, a ta musu layi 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 shagon baban gida. Kowace duniya ana yin gata, kana iya zuwa yin gata wallahi ko da zaka kama mutum an riga an buge shi da kai da ɗan gatan duk za ku haɗi. In za ka yi gata ka sai yadda za ka yin gata, kakka ta yin gata a riga ka. Wallahi ana zuwa yin gata a riga wanda ke gata, don saboda shi wanda zai bugo wa bai ko ganin ka abokin dan da ya ka gani. Kana yin kowa kai ɗaya zai baki. Don haka in za ka yi gata ka sai yadda za kana yin gata. Shagon dogon ɗan Jamilu a ja musu layi shagon baban gida. A ja musu layi shagon baban gida. Ko bayan wannan dambe sai an ƙara dambe uku. Yau ranar ajiyar 'yan dambe ne. Ko bayan wannan sai an ƙara dambe uku su zama tara. Saboda wanga shi na tara amma sai an ƙara uku sama su zama 12 kenan daidai. To, an haɗu da yawa yau. Wanda bai to da wuri ba ya samu labari an haɗu da yawa. Kisa da an kai. Jamus sun kai uku gudun ma da sun kai biyu. Yanzu ga wani dambe nan da an ƙara shi akwai sauran dambe don na ga kowane ƙoƙarin ko cikara ta yi ne nuri ya zauna yau ajiwa kai ni umaru ma inda ka birge ni ka so waya wuta ka jona a yi shi cikin dare wai a ja musu layi shagon baban gida a ja musu layi shagon baban gida ko bayan wannan dambe akwai ƙarin dambe na gaba ko ba sai ka hannu ne ɗaure yake abokin dambe ne hannu ne ɗaure yake wannan dambe shi ma za a yi shi ga dandan nan na umar rage zama makada su ga yadda aka haɗuwa rage zama umaru makada su masu suka su ga yadda aka haɗuwa shagon baban gida a ja musu layi shagon baban gida a ja musu layi shagon baban gida a ja musu layi kai a sake ba sagalo ba ne a sake a ba su ruwa Allah ba su ruwa da abin sa ba haƙon zai yi ba yi shi bai ga hanzu a yi kyauta sai da yan kallo su ba da ne makaɗa taushin kalangin ne a bari sai an wada ba kalangu kashi guguwa wuta kayar calo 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 guguwa wuta kayar cale guguwa wuta kayar cale wasu masu dambe na gaba su masu ɗaure hannunsu kayar cale guguwa wuta kayar cale guguwa wuta kayar cale guguwa wuta kwabban iska Allah ya isa ma iska yau ranar haɗuwa ce 'yan dambe ajo aka yi na 'yan dambe ayatale guguwa wuta ayatale guguwa wuta ayatale guguwa wuta ayatale guguwa wuta ayatale guguwa wuta
Ayakkale guguwa wuta ana ciwa guguwa wuta ayakkale guguwa wuta ayakkale ko bugi iska Allah ya samu iska ko bugi iska Allah ya samu ayakkale guguwa wuta a dawo hindi dan kallon nan dana sai su ga an buga ayyukan nadi su taba su ji daɗi wallahi dan aka bugi dan dambe wallahi sai dan kallon da ƙara jin daɗi yan dambe gurin ma da ku kauce daga wurin masu ajo dan ba za a gane suna na aka ajo ba suna ɗan dambe ba to ayakkale guguwa wuta ayakkale guguwa wuta ayakkale guguwa wuta ka san mu ba gata in ka sai gata ma kai ma ka yi rike mutum to mu je da sauri a ya gama wai zuwa da kasa ana ce ta wada koni mu je dan dake yi mu je ga wani abu ya sake wada mu je cikin dan dake mu je cikin dan dake ai hannu mai tausayi dan mahauta ana dambe jere ban kayo ba ragas Kamera kibi baya.
muna so duk wanda an mai bada dambe garin insha Allah ko da jiya katto in kai mai yakin dambe ne za mu yi maka ajo in ka shekara guda garin kuma in baka dambe babu cikin baka cikin wanda ajo amma mai wahala da wanda azzan da wanda mutum muna yi da su a wanda suka rike mana gidan ga da kowa da babba da yaro sai mu kowa don Allah kowa shi hankuli za a kowa yanzu za mu sa yan kasuwa wasu gari a yi yan kasuwa wasu gari a yi saboda abinci tahiya kayan azumi kowa ya zama inda samu yan kasuwa wasu gari a yi yan kasuwa wasu gari a yi. To kun ji magana daga bakin Umar Yawuri a can ɗan almajiri shagon ige ya hura ku sauraya ina so ku gane yadda ku rinka jin doka abin ha ku rinka jin doka abin in ya hura ku tsaya na gode hawa kulewa ga kudi ta bani kuma ga sutura ta bani sarki na ɗan jau dan mahauta sarki